dan bane aka busa tsakanin autan dage da shi da autan Aisha ana zuwa ana zuwa tabe gashi nan eh Alhassan garko ku hakoi kan sanda muka da suka ce suna gashi nan dai autan dage Ramadan garba Ramadan mun ga sako Alhassan muna gona ya da haka autan Aisha ana aka dauki kudi daga bashi shine yake bugun autan dage autan Ramadan kaddara ana aka musu adu ana aka musu komai gai da wannan dambe autan Aisha da autan dage wallahi dan ban na mai girma gwamnatin jihar Kano dan ban yana bada sha'awa gashi nan wallahi autan Aisha autan dage ya kasa kokari rafiya kai yawa rafiya kai yawa buga muje buga saboda sunan ubansa buga sai an buga a nemo suna wallahi autan dage na bangaren kudu shine mara hula mai bulin beza shi kuma autan dage autan Aisha jarbe zagare shi ayya autan Aisha zai fadi autan Aisha zai fadi autan Aisha zai fadi wallahi autan Aisha autan Aisha ya fadi a wannan dambe autan dage ya samu nasara kai wannan dambe ya ba da sha'awa an fara ba ga nan mana sabuwar da mun da mun sa an busa yace da Allah ku daina yin sauri maka da ga dan bana an taka na bayan na sun koya maka salama mu da ba tsohon tsakanin shagon da gwangin da shine mai bulin beza yawa shi kuma autan Hassan mai jar beza la ilaha dan ban kamar ba zai dade ba akwai 2000 din na karaba ta uku La ilaha illa ya Alƙalin wasa ya hana kisa a wannan dambe ba mu san me ya faru ba amma da alama kamar ture shi yayi shi ya sa alƙalin wasan ya hana wannan kisa ga shi na an dawo autan Hassan din ya zuciya ya zuciya a cikin wannan dambe autan Hassan ya ji haushin abin da ya faru yana kokarin ya rama ya direbar kai la ilaha illallah abin ba dani nama da kanwa shakon da gwangin da ya buge autan Hassan da wuri dan bane tsakanin galko babo yan sanda mai bulin beza da cida ba wadda mutuwa becar beza a dambe na mai girma gwamnan jihar Kano na ci zuzurutun kudi a naira miliyan daya kai galko ba wa yan sanda yayi kafa amma da alama wannan kafa wasan ba na haka bane kuma da cibo wannan ba gwadan mutuwa mai wayo ne ayya ba gwadan mutuwa ya fadi a wannan dambe tina Alhassan da alama ya samu nasara ayya wannan nasara ta tabbata tsakanin Alhassan din da ba gwadan mutuwa wannan dambe bai dade ba Alhassan ya samu nasara na bangaren Jamus tsakanin shagwa ba ta mai da gina dogon dan Jamilu dan bane da za a ci kudi zunzurutun naira miliyan daya tare da buhun shinkafa wanda dogon dan Jamilu ya sa shagwa a bata ma a gaba wallahi kowannensu yana so ya ci wannan kudi naira
لا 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 والله دي يا ابني فشل والله لا اله الا الله ورسول الله شباب انت ما الله حسكتي يا علامه كمر يا جاجي ا cikin wannan dambe والله يا ساتو باي باي والله كمر يا جاجي ا wannan dambe يا جاجي gashi nan ya sa shagon a bata mai a gaba dogo dan jamilu shine daga bangaren jamus yayi baya baya meblin beza shi kuma shago a bata mai daga bangaren gudu me jar beza Thomas kallamu kamar yadda kuke gani ga jamban nan dai tsakanin su ah shago a bata mai yayi wani irin daushi amma dogon dan jamilin ya ritsa shi yana bugu kai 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 wallahi wannan dambe tsakanin buga ya ji sai shago moda dogon dan jamilu wallahi ya ji sai da hawo salim mai mulkiji da Allah buga dogon dan jamilu bangaren Jamus shi kuma shago a bata mai daga bangaren kudu yaki sai inda inda kai mun TV ne da baya ah shago a bata mai kamar zai kai da wannan jabili ya rufe shago a bata mai da duka ah ah ya la ilaha illallah kai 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 wallahi wannan dambe nasu lalle dambai ya bada mamaki tsakanin dogon dan jamilu subhanallahi na bangaren jamus da shi da shago a bata mai na bangaren kudu shago a bata mai ya kai wani naushi amma dogon dan jamilu ya tare alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo a zagaye na farko a wannan wasa ne yana kai ko ne duka ah wallahi dan bane na doga yayya kai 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 wallahi shago a bata mai ya bude wuta shi ma dogon dan jamilin da alama ya bude wuta kai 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 kamar yadda kuke gani shago a bata mai ya tsaya shi ma dogon dan jamilin ya tsaya ba mu san me ya faru ba za a yi kuci to gashi nan dai ta ina femi kan irga wanda aka fi samu a fuska shi ya samu point wancan ya fita to gashi nan an yi wani hukunci yanzu nan an ce duk wanda aka fi samu a fuska kullum sa hamu na ga cinye wannan ya sun yi minti daya sa sau goma sha takwas kai kuma ka rabali ka kuma da point to wallahi wasan ya canza salo inda aka samar da point a cikin wannan wasa yanzu nan aka ce wanda aka fi naushi a fuska wallahi yawa an canza dan ban salo mai kyau ne ga ina ana dubawa to ka zama daga sama na kai wanda ce wani ayya ayya yawa dogon dan jamilu ya samu point daya mai bulun wando ya samu point na ga Allah an samu fara ka ta fara bata mai kyau ne gani ka gani subhanallahi yawa gari ga bata kai dan ban ya canza yi kokari shi dogon dan jamilu mai bulun beza na bangaren arewa ariya sam point daya lallai shago a bata mai shi ma yana neman point din amma har yanzu bai samu ba yana neman point bai samu ba wallahi ya neman point amma bai samu ba shago a bata mai kai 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 da alama aka tafi a haka wato mai bulin beza ya samu nasara in aka tafi a haka
saboda shi na bangaren kudu kalin wasa an ce a tsaye da wannan wasa ko kuma da sama yace kuma idan ka samu fure ka dinga riba baya shi ba kuma a rantsa ba kaiwa ka shebi to gashi da an saka samun wata inda za ka ƙara tsaye sakanni tsakanin dogon dan Jamilu daya shagwa ba ta mai ma ya wadi a wannan dambe dogon dan Jamilu ya samu nasara.